Sunana Malama Hauwa'u Malam Kumbutsu, shugabar kare haƙƙin Allah da Annabi da Musulmi da Hausa ta duniya. To da me yake tafa cikin wannan shiri? Abin da yake tafa da ni cikin wannan shiri maganar shari'a ce da aka yanke ta ranar Juma'a, ita ce take tafa da ni. To abin da yake tafa da ni game da wannan shari'a akwai lauje cikin naɗi. Saboda magana ta Allah da Annabi tun a wancan yanke hukuncin na faɗa na ce wannan hukunci da aka yanke ba Abba gida ne ya samu wannan nasara ba. Nasiru Gawuna ne sakamakon aljanu da aka turawa jami'in hukuma aina a wancan karan. Aka tura jami'in hukuma aina aljani shi yanke wannan hukunci a bakinsa. To yanzu ma wannan karo na biyun ma haka ce ta kuma faruwa. Yanzu ma wannan sakamakon da aka yanke ranar Juma'a, aljanu aka tura wa alƙalan da lauyoyi, aljanu ne suka yanke wannan hukuncin, wanda shi Kwankwasa da Sunusi Lamida da Abba gida sun san na san haka, sun san ni uwar gidansu ce, ni uwar ɗakinsu ce, ni ce shugabansu. Ba su da wata wacce suke ji da ita a duniya irina, ba kuma su da wata wacce take da muhimmanci a rayuwarsu irina, don ni ko iyayensu da suka haife su ni na fi su muhimmanci a gunsu, saboda ni ce nasarar su Kwankwasa da Sunusi Lamida da Abba gida a rayuwarsu gaba daya. In ba ni ba su da wata nasara a rayuwarsu da siyasarsu. To saboda haka na san sirrinsu kuma na san komai nasu, kuma dukkaninsu babu wanda ya isa ya karyata wannan magana ta in sun jima. Dan so nake masu ji ba wanda ya isa ya karyata ta, su kansu su Kwankwasa da Sunusi Lamidan bare magoya bayan su. To tunda yanzu kotu ta riga ta zartar da wancan hukunci, ko ma dai me ya faru wajen zartar da hukunci, me zai hana a karɓi kaddara? A'a wannan ba kaddara bace, saboda ni zan gaya maka yadda abin ya kasance. A ranar Juma'an nan abin da ya kasance a gurin aiki na su sun sani. Su sun san aljanun da suka tura a gurin aiki na, su suka hada wannan sihiri a gurin aiki na, kuma suka hada sharrin da aka zartar da wannan hukunci. Farko an hada sihiri da wannan aiki na inusa aikin maganin inusa da shi aka fara bude sihirin, sai aka hada da nawa aikin, kuma daga nan aka fasa fasu, daga fasa fasu sai zuba aikin fasu, daga zuba aikin fasu shikenan gama zuba aikin fasu sai atishawa sai kugin cikin aljani, shikenan aka ce an yanke hukunci. Shikenan alƙalai da lauyoyi suka yanke hukuncin cewa Abba gida a da masa kujerarsa ce, ba za a karɓi wannan kujera ba a ban masa. Wallahi wannan abin shi ya faru. Aikin inusa da buɗe gida farko gurin aikinmu da aikin inusa da nawa aikin, aka jefi nawa aikin da aikin inusa sai fasa fasu. Daga fasa fasu din nan shikenan wa'anda za su yi sallama daga duniya suka yi sallama daga duniya, daga fasa fasu. Daga zuba aikin fasu din nan shikenan, daga wannan zuba aikin fasu ana gama sai atishawa, daga atishawa shikenan aka je aka ce ai an yanke hukunci Abba gida ne, kuma aljanu ne suka yanke wannan hukunci a bakin alƙalai. Saboda haka Nasiru Gawuna ka kwantar da hankalinka, wannan shari'ar ma irin waccan ce da aka tura aljani bakin jami'in hukuma aina faɗi wannan sakamako, aka ɗaukaka ƙaran nan aka bayyana gaskiya, har karo bi Nasiru Gawuna gaskiyarsa ta bayyana. Yanzu kuma suka kuma sawa aljanu suka je suka kuma wannan yanke hukunci karo na uku, wanda ni sun san na san haka ba za su ba wanda ya isa ya karyata ni a cikin su. To yanzu misali me kike fata? Ni yanzu abin da nake fata shi Nasiru Gawuna ije ya ɗaukaka ƙara. Ana magana cewa wannan ita ce kotun ƙarshe, daga ita ai ba lallai sai kotun zaɓe ba, ba lallai sai kotun zaɓe ba, ga kotuna nan bula adadin, ije ya sake shigar da ƙara a wata kotun. Ba lallai sai kotun zaɓe ba, kotun zaɓe ta gama nata, yana da damar da zai kuma shigar da ƙara. Wannan kofa ce a buɗe. Idan ya ɗaukaka ƙarar kina ganin cewa zai iya samun nasara? Zai samu nasara, saboda ni wannan bayanin da ni su zo su karyata ni wani ya zo ya karyata ni ice wannan nasarar da Abba gida ran Juma'an nan ice Allah ne ya bashi nasarar, ba sihiri da tsafe-tsafe da aka yi da ni aljanu ne suka yanke hukuncin ba. Wani ya zo ya ce wannan nasarar ta Abba gida daga Allah take, ba daga Allah take ba, daga ni take. Daga ni take, da ni aka yi tsafe-tsafe da sihirin da aka bayyana wannan sakamakon zaɓe. Saboda haka an yanka ta tashi Abba gida ta leko ta koma. Wannan abu babu gaskiya a cikinsa, kuma ba mu yarda da shi ba, kuma Nasiru Gawuna ma bai yarda da wannan ba, duk wani magoyin bayan Nasiru Gawuna bai yarda da wannan tsarin ba, sai an sake ɗaukaka ƙara gaba.